Labari ne kadarare, labari ne wanda za mu iya cewa a wanzu ike. Tabbas wannan matashin yaro haziki ne cike da basiri a fagen neman ilimi. Kaddara a rubuce take ga dukkan bil'adama. A yayin da ya dukufa wajen neman iliminsa ya jajirce domin fito da kansa domin duniya ta amfane shi. A yayin da kuma ya ci karo da tasa kaddara. Wannan kaddara ce wadda za mu iya cewa kaddarariya domin lokacin da ya dukufa wajen neman iliminsa. A daidai wannan lokacin. Amira ba zan daina son kin mun abin da ya fi wannan kin mare na a gaban ɗalibai sai da kin wasa Allah ya jarrace na ji a raina jarabawa ka kuma ba zan daina inda kake nema ka tsallake din idan kuma ka kasa jurewa tabbas sai ka fada mugun zato. Ita wannan yarinya kuma duk duniya babu wanda ta tsana sai shi. Dakata Usman, kafin baka amsa zan maka wata tambaya. A ƙauye idan akuya tana shiga cikin gona me ake yi mata? Wasu sukan zuba mata ruwa, wasu sukan karya ta, wasu kuma sukan kai ta gidan mai gari. A cikin wannan abin da ka faɗa zan da fiye daga ciki yi wa abokin hukunci da shi idan har ya ci gaba da shiga cikin gona. Ba ta son ganin sa ballantana mata da cewar za ta iya mu'amala da shi. Wannan ne ya bashi damar cewar fara shan wahala a cikin yanayinsa sai dai inda gizo yake sakar ta ina ne aka fara kuma ta ina za su kare da wannan yarinya kaddarar ta ita kuma ba ta son ganin sa tamkar dodo haka take ganin sa idan ta ba ta kaunar ganin sa ballantana ma wanda ya san shi ba take so ta san shi shi ma haka zalika duk wanda ya san yarinya tabbas yana kansa ne. Kamfanin SK Boy International Dance suka dauki nan ka muku wannan katatan shirin mai suna na damu da ke mashirin shirin SK Boy MC wanda ya dauki nauyin shirin SK Boy MC labari da kuma tsarawa Yasir SKD mataimakin mai bada umarni Ekon Kano wanda ya bada umarni Abban Matawalle. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna SKD Freedom TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Turka cikin sa mai ido kwaya ne kawai zai iya bambancewa. Haka zalika lissafin mai dara ya bambanta da lissafin mai kati. Haka zalika tsallake gada irin na biri ba daidai yake da tsallake gada irin na kurma ba. Na damu da ke.